FKG ne fa. Rappers din yau sun gano ni cewa suke wakar da na tanka fannin waka kar da na tanka in na buga kuma sai sun taka jina suke yi kamar wata tanka. Idan da bukata ka zo fa mu baka kana hamma ka rufe bakinka kar ka gudu to ka dubi gabanka. Yar wahala sai ku ce mata jaka banka nike yi kamar wata mota na bullo duka sun daina waka. FKG wanne kuma masta to tagaza ce hip hop basta kun ganni ne ai ba wata rasta to dole ne ku gane na a basta. A gurin sunan mu da bambanci guri na in samo inci tagaza ta zamanto da bambanci ai akwai daɗi har mi bacci Allah ka cire mu cikin kunci ka hada mu da alkhairi kul. FASAJA FKG ne fa. FASAJA FKG one su boy lulus as su google. Emana kar ku yi mamaki na taso a kwana tashi sai labari ai lokaci kun san riga ne. In ka saka wata ranka hidda rap muke ba inda wakar rap ba su an yaro ba. Ita waka sannan ake sanuwa zan jira lokaci na yana nan zuwa. Dawowa suke mu muna ta zuwa aikin wahala sai kayi zuwa. FKG ta muka faro waka na zama kainuwa sai hange. Allah shi ke mun komi ban gajiya ko na shiga kogi. Waka ai basira ce nazari da tunane ke aiki mata ku aje su wajen girki. Wani mai waka wani mai dinki wani ya zama to mai kiyan doki. Wani na can bai iya yin aiki wani kawai aikin shi yayo yaki. FKG